sallama ina ta sallama har wallahi wani da wasanni da zuwa daga hada da nan baki dawo Allah ya kawo mu masha Allah Allah wala wala na so ba ai mun wata da ke kawo mai gida amalai ya za a yi sai da kasuwa da za a yi wallahi babu zaman lafiya sai an yi samana wallahi hankalin ka bai taɓa kwanci yanzu ke san lalurar kafa duk da abin da nan muka ci gidanka ya mu da wuya sannan ki wannan kai ya shawo kai wallahi sai an yi lafiya wani gidanka ko akuya ta sai an kawo ko ba rago na ba sai an yi lafiya gidanka a wasan wajibi a wasan sa'a a ji wani kasai ko dai ka saki za a ce ruwa ta shi ba ga zama ba sai an kada rago na gani sai kun bashi da kuɗi da tafa sai kun bashi da samu kuma in ban bashi ba zai da hankali wallahi ba a yi ne ba ka ko kwana gidan ka sai an kawo shi in ya ga ya ga ne hankali ya kwanta mun ko ga zama bashi wallahi maza rago na kadibi rago Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me gida? Saka haya ne. Ina rago. Ko mi shi sai magana rago. Ina ne rago. Wada mini ina ai. Ko ni kwatan hankali. Wallahi sai ka koma. Wallahi sai ka koma ka kawo min rago. Wallahi ko ka ci kwana gidan ka yau. Ko ma masa babu zaman lafiya ka kawo min rago. Wanda da hankalin kin rago an samu. Ina An samu. Ina shi. Ban gane ba. Aji jaha. Har ka habba ko da rigima akan ta. Ko mi za a yi har ka san sallah kan ta. Akai. Wallahi. Rago. Na ci kwatan hankalin kin Allah ne. In ga rago ni dai. Ni za a gwada ma zariya kamar sa kaɗar mu giwa. In ga rago. Wallahi gidan ga yau babu zaman lafiya sai na. Ke ba tashin hankali ba. Wallahi zaman lafiya da kawo tashin hankali kawo. Wallahi ne ta. Abin da zaman lafiya da kawo tashin hankali kawo. Sai na ga rago. Sai na ga rago. Wallahi yau babu zaman lafiya gidan ga sai na ga rago. Rago fa an samu. Ban gane ba sai an samu ragon ga na ce miki gwada da hankali. Sai ka dauko in gane. Gwada da hankali. In ga rago. Shi na sa in Allah kada ka gama kada dan tashin hankali ba abin da ke mace ka. Ba ci na kai. Ba ma take ba. Da ma an san shemu kuma ta da a wanda hawan an kai ku. Da ya ta hagu an kai mu. Wallahi sai na ga rago hita. Kaga zama gidan gaba. Bari ina kara gon Ita ne ce ta ga ishe ne ka sai na ga rago hita. Ka tabbar sa'a. Salamu alaikum. Allah. Salamu alaikum. Ya kwana biyu. Ya harkoki. Ya jama'a. Allah. Yanzu wallahi an faɗa maka ka gawan ga ce ma ka za an gace ma ka za ka sunan dai kana. To yanzu ne ba yanzu ya ne gida ya iyalin ka lafiya aje ko to masha Allah barka to balla bari in gani ina to yanzu abin da kawo ne saboda dai ka san yanayin nan gaskiya al'amari irin wangan gaskiya yanayi ba to yanzu ne akai ba kowa ya sani yanayin mutum ina roƙon ka cikin rufin asirin Allah ya yi maka ka taimaka ka san duk shekara ina yin ɗaya wana ina mai tabbata ba kowa ta wani kaskanai ina roƙo in akwai wata sa'ai a bayan bashin rago bayan kwana biyu bisa ga alƙawarin yin raura kai saboda kahin in taho na san ganin
Wango. Baka bi da ka duk ba shi da dai. Baka bi da ka nawa ka tawanga Lauje? Iko Allah. Wala maki. Ya kaza. Ya harkoki. Ya fara ni. Ya tsayi. Ya lokaci. Dan wallahi muna. Allah ya tsaya gare mu. Wannan lura wallahi ta banda sai ne wani Allah. Na rage da Allah to illa ga ina hake kai. Ya ma ina gare ka. To. Na san matan nan na ta bala'i. Ko ba ka labari? Ka ga yake lauje. Ai da bari. Ka dake. Haka ne ka bai ba ka zo ka banza ka gane ko iko Allah kuma matan nan zaka tana azaka shawara ta tabbato lalle duk shawara ta azaka to za ka ga babu shin me yake ciki wai saboda tana azaka magana nan gaskiya ba ka da sanin haka maganar layya iya ka tika tun ba kan baka nake za yake ko wallahi ina mai tabbata maka mai sha tasha wallahi ina lai ka yi an kai kama ma babu to kai yanzu umarnin mata ka kai Allah to shi an gaba ha ba an gaba ba ka an da gida ba shawo ba ka an da gida ba to shi yanzu an gaba kai yanzu shawara ka gani wannan ka kuma miji hajiya ka ga ma haka da juya ka kuma juya dan kwalin ma haja to ba miji haja ba dan kwalin haja sai ya kuma an gaba to ni dai wallahi kai ni ba saki ni ba kuma ma to shi ke sai an gaba mai gida da sallah ta wuce ta warwawa da bashi. Wanne ke ni kenan ni awawa. To ni da ta ni ta warwawa da bashi. Kenan da kina ya zuru mace mutum kana wata wasan da kake ne. To gashi lokacin biyan bashi. Yanzu kuma ba ki banna abin shabin ka ba sanin kike neman wai sallah ta wuce ta warwawa da bashi. Ni awawa kenan ko tun na kara mun ayyuka. Na saka cin bashi. Ai ka Tun da kake ba ba da baki kike mata. Babu ko na ba ne baki kike mata kake mata. Wallahi ko ki so ki ko shi ba ta mace baki ka hanci. Ai bai ta riga ta. Ki bashi asusun kin mutar ba ta mu. Wallahi ko sisi ban ba su a kai dai mun riga mun canye. To lalle ko in gida ake sai kai ni gida ne ki da kai. Ko to Allah shi kawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum rikin cima. Rikin cima. Salamu alaikum rikin cima. Haka ɗaya in ce ba ka nan in yi mai karya kai ta hoga shi. Wallahi ga yanar ta shi ka hita. Ta shi ana sallama ma. Allah. Ga shi nan ta ta. Rikin cima. Rikin cima. Kuma na ga abu shi da lokacin da mana ka san ba haka mun ka alƙawari. To lalle haka na. Kai fa kace in baka ragon ka. Hakika. Shin da ni baka na yi laifi Wanda ba. ba a yanka gidan ka ci ba An yanka. baka ji daɗi ba. Mun ci. To kwana biyu da sallah mun ka alƙawarin. Magana ta gaskiya bari in faɗa maka magana gaskiya babu kuɗin ga yanzu. In gidan mai gari za mu taya mai gidan mai gari a yanzu ya tsakanin da kai. Za ka ji. A'a. Babu su. Ka san na faɗa ma game da harka ta bashin ga ban da tausayi wallahi. Ba ka da tausayi duk harkar da lura sai ina akwai. Harkar da duk kazan babu magana. Dake ci ba. Rago kan sai an da rago na. Da haka ja. Da haka ja hakurin da raba sun. Na yadda. Hakurin da raba sun jini. Na san da haka nan amma dai wani kuɗi na kan sai an gano. Shin abin da musan gane. Shin da bugu za a biyan ka kuɗi ko da babu. Da akwai ne za a kuɗa da. To babu. A wallah. Ka san zai. Sai san ko ka san ko ba za su yi da mutum.
ni haka da ce maka ai amma wanga abu naka da ya buɗe idanu da komai da komai sai in akwai ba fa tunda ba sa ni ba ka yadda na yadda na hamun kai makaranta ai ka ba su shin da ban ba su ba ta ni ban bai ka ce ba a da ya yi alƙawari mu tafi ayi alƙawari hankali kwanciya yi hannun ba shi hannun mai zuwa ka san Allah na ban fice ban mai ba amma ba Kago! Ka cima. Me waro haka? A wai rago na amsa lalle wai yanzu shi na da tuwa shi min kula hakan goyi ga bakin garka da ina mace yi. Dama mun yi wa karfe na faɗa ma na bashi. To ba shi har mun da ba shi a saka. Wa abba bai ba shi da saka. Gaskiya shi ba shi hanjiya. Shina cikin kowa. Shi a bayan da gaskiya Allah shi ma albarka. Yanzu da bashi ko? Shi ne saka kanka hayyan mutu in faɗa maka koyo shi gwaji shi ne. Niki Allah shi mai albarka ko na duk ni sallah ya roƙa mai albarka. Wallahi ka in kaka ne duk ka hukunta a duniya gimsa kai ne take biya biya da bashi. Ba haka nan ba ba haka nan da a wani kan banzali ba haka nan da ba yanzu kai karago wallahi kun yi na sani wallahi kunyar kalkaji karago bari in faɗa maka da baka gani lahira ba da ya ka jiya nake da baka gani lahira ba rike ci mu ko ne karaka ta su ne kai kai na ce Allah bai iske da garka ta faɗa maka banzali an san ai garka magana ba ma wallahi bai iske da garka ta faɗa maka banzali shi gaba ai dole ka tsaya to din ki bace ni biya madalla ni ce ban biya ka ce ba ka da ba yanzu ka sa wanda ta zama shi na kai mutum gidan mai gidan an ba huce da kwala ba ba ka da sani gaba ban saka gaba ba haka nan da ai mata ka take ka mata ta warke yanzu kyar ki ci mara kanta ba a cewa mata ka ana hankuri ya hankuri yanzu kyar an ce mata ya hankuri kai ba haka ka kama kanka wallahi wallahi kama kanka an ce mata wallahi kama kanka wallahi an ce mata wallahi kama uzu billahi uzu billahi dan haka abin da za a yi yanzu dai an ba shi da ai ba a taurin ai yanke mutum ba ba ka zani ga boye kure sai yanzu a taurin da